Charkwai maza kwai rake. Me rake? Dakata. Ya kake sai da rake a tsirara haka? Ban gana tsirara ba. Ya kamata a ce raken nan akwai akwati ko wani glass da kake sashi ka rufe. Saboda yanzu wannan raken haka akwai kwayan cutuka sun kai guda 70. Shi yasa nake watsa mishi ruwa. To ai rake wannan ruwan naka ma mai rake, wannan ruwan naka ma yanzu haka akwai wasu abubuwa ga su nan sun yana dauke da cutukan typhoid a cikin shi. Hanya kai likitan gidan ku. Ko dai dan duba gare ni. Ina zuwa. Bari mu gwada. Ina zuwa. Wannan raken. Wannan raken za ka wannan raken. Cuta ya kamu da shi. Kuma saboda haka yanzu wannan za mu kama ka za mu kai kotu. Saboda ka kare doka. Ya kamata ka dinga sai raken ka dauke da abin rufewa saboda kuda san taba shi. Yanzu dan ba ni ma ni kita bane. Yanzu zaka tuta ta kama ni yanzu babu abin da ya dame ni da kai likita ko da rake na zaka bani. Ai dan ba kama ka ba. To shi likita yana fitowa cikin gari ne zo da lasisin shi so ka san aiki na yanzu ka dauko bayan ka same ni a office ko mai aikin ka malam zo ka bani kudin rake na malam